college. And Johnny Rivers. Yeah. Okay. The color way. Pick up. Action. Hello? Ka ce ya kubuta. Kurang sama. Ka adana bayananka yanzu ba su da wani amfani, amma ina so na gaya maka idan ɓera Bit by bit. Kai kana shigo shi. ka adana kalamanka yanzu domin ba su da Ka adana kalamanka yanzu ba su da wani amfani. Sai ki gyara. In na karanta miki za ki gyara sai ki gyara kai ko sai ki haɗa da ɗayan ɗin da. Lego. Ka adana kalamanka yanzu ba su da wani amfani. Ya, pick up. Sound. sai Action. Ka adana kalamanka a yanzu. Ba su da wani amfani. Amma na so na gaya maka iya biyan maki. Amma ina so na gaya maka. Idan ɓera ya iya tserewa magi, Ba zai taɓa iya tserewa gubar da zai ci a cikin daddawa ba. ba zai iya taɓa tserewa guban da zai ci a cikin daddawa ba. Ko kuma ɗan guntun kifin da za mu yi masa tarko da shi ba. Ɗan guntun kifin da za mu yi masa tarko da shi ba. Ko kuma ɗan guntun kifin da za mu yi masa tarko da shi ba. Ko guntun kifin da za mu yi masa tarko da shi ba. Ta fashe wayar tana tunani zuwa wani lokaci mai tsawo. Cos.